When it's over? Kiko Marelli? Okay, but like I said, why have a book? Yes, I got a lot of the two mamma. What happened to two mamma one night? She had a little bit of Madame, Baraka Gari, Baranja, and they met a car. Rikichi, Rikichi, Shabulani na rojeka. Dan Allah adene gea, er kwae nande abari. Inka na gona kaza ya, dey dey taluma. Shabulaga daga adene gea, er kwae nande ka aje. Allah yai jama, baji yai jama. No me hakuli bana zaya. Let me go and bath you, come. Let me go and bath my baby.
sai ayan ka malaga mai ayata da ka san min kadan na ko ka ba wannan so kai ko aikin gumin shi yake ci shi yasa passenger 30 30 kake dauka haka zai kare da 30 a wannan san nawa na aje kai da kake daukar na 100 a shayi shayi kudin ka ya kare babur din nan ni na ci ka na bai wannan babur din ta girma ga hunka dan kwashin din kakana ne wannan shi sai ta zuba yana san kwasi kaman tare shi kaman tare shi ya riga ya dauke ni kaman ni cycle ne shakwa kwaya zai kai shi ai kana biye zai kai ba mu ne za ta kama shi barka ji kana ji na kana ji na jiyan suna jinka kai Allah ya ji kan Allah ya ji kan Allah ya ji kan Rabiu wato lokacin da nake ABU wannan bakin na kawai duk irin lokacin da ka gane ne ka ga haki amma mu da dai wata dai kai kai sai sai ka bakin a mike Allah ya ji ka lalu sai sai wallahi Rabiu na ga maka garin shaye shaye na ba nan da baya sha wallahi a sakatiri ya kare kai ma in baka bari ba sai mun kai ka sakatiri saboda yau wannan haka nan ka tashi wai wata coma ta buge ka ka tashi ka bita wannan a buje ka tashi a nan wai police na bika ku wannan ba shan baya bane akan shaye shaye ina ga maka akan coma dai he na wallahi bakin ciki da kake ma akan coma he na aure coma a mafarki ba mafarki ne duk wani abin da ka gaisha a mafarki ai da gaske ne waye ke na ya ga ma kai na ke gaba ni aspect din da zaka na min ka ma aspect da Allah rabun da ya haukace shi ba na aspect kana so kai ka bi ai ka san aiki ba zai yi babu wannan ba nan zan ka ciyo ma da kwallon ne kwallon zan ka ciyo ma shi ne ka fara gaba da Allah ka san na bin ka 30 ko ka bashi la bashi ka ran ka ran Rikichi ka Rikichi shafurani na rabe ka ka duba abinda gwamnati take ja mana ni wai kaman ni wai ce gwamnati wai tana bandin kodi ina ga maka wai ka dubi wai ni fa wai ce wai gwamnati wai ta bandin kodi na je ni ma totolin su enzolin su bakalin su enzolin su tramadol wani je wurin likita na je wurin yamir na wajen saya a totolin wai ya murna ni yake tambaya wan ba shi doctor report kamo saboda me saboda wai yanzu ba sai da ita sai dai in da abin nan da aka rubuta doctor report shi da nace to yanzu abin da gwamnatin nan take mana to za a samu matsala gaskiya wallahi za a samu matsala ba kadan ba wai matsala na da kai shikenan kawai he mu ka zo jangul he ka kashe mu da tusa gaba da a cishirin nan da yake ci na ga mashi idan zai zo mana jangule dai ya cin a cishirin ba ba gane ma a ciki na shi da zaka ba ta mun na sai ka ci a cishirin ne ka zo kana mana iya shege wannan ma nike ga ma luka da cewa a lokacin da nike ABU to bakin nan na yadda ka san sport car na ga maka idan na fitar da haki a bakina to idan har an da ma ba ni ya hura wuta ba sai ka ga wuta ya ka na gajiya lafiya tashi abu banza waye ne ya ce ma kariya yake yi da kana gaishe eh tun aka kore shi a conductor eh yana zuwa mana jangul da latti waye ho dan wannan daurin jigolo ne suna wani kaya hankon ai gara dena ya amma idan sun gane kana harkanarwa kana harkarwa ya gare dan Allah ka dena haka shabura dan Allah ka dena haka yau ni ma ne magana roban Allah da nige dan Allah ka dena giya dan bayan nan ma ka ije shabana ni na roje ka dan Allah ka dena giya dan bayan nan ma ka ije dan saboda bakar fitina ka dena giya hayakin ma kai je shabura sai ka bari da matasa sai su bari yawa
kowa maganar ka yake birni da gauya ana magana wai shafar da ya fara giya kuma gwaya ya soma wannan maganar ta kai magana wai yaya za a yi ne shafar ya ka kade ne giya akai bai ya kuna ka yake wallahi na kada uban shi ka san Allah ka san Allah ya zai ne ga mun wai duk wani waka daya ne ba abin da shike ne ni da dadin ki naji kai kwayan nan shike ga mun inspiration kai ka fara kuma ka fara wannan banza tusa ko ya zauna ya yi ka fara wannan banza tusa ko wannan banza tusa ko ya zauna ya yi ka fara wannan banza tusa ko banza tusa banna shege safura banan da kai mun ka tsano kada na rantsan maka mutun ba in ban har je ka jau hai o nan da ran banzan na rantsa kaiya ha na ranan da ka tsano kada to kai wai o safura sai ka mun tu yau na rantsa in ba ka mun tu ba Kira ni sheje, na ranta ka mun kuma ya kula, ya kai, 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 ya k
ba ba kowa ke da jikin cewa an mallaki hankalin ba hakuri zaka yi na tuwa kai ya hakuri ko nayi kai ya hakuri kai ya hakuri kai ya hakuri wallahi kai ya hakuri an goya ya hakuri ba zan ƙara shan kwaya ba kai ya hakuri ba zan ƙara shaye-shaye ba kaba kaba zaka
kai hakuri da ka barin wes na shi meja bed ayya kan nan saboda ne ja bed ya te baja ya te ba ne ja bed haka bi ne yaro kenan ai ai ba kowa yayi girma cewa ya mallaki hankali ya wa kawo ka ba shi hakuri zaka yi abokin kawo ba shi hakuri zaka yi ka haifi yaro ai baka fi halin shi ba hakuri zaka yi kai hakuri ya hakuri ango kai hakuri kai hakuri ya hakuri Allah ya ci zuciya ka ya hakuri kai ya hakuri wallahi ya fama isha na zuwa na zuwa na ga na ka na ga ce ban kace ka ya da hannu ya hakuri ka bar ka sa ban ka ya hakuri ya ji bi mama ya hakuri kai ya ba ka ta kasa mama ka ka ya kasa ni kai dai ka be na zuwa na zuwa ya hakuri na zuwa to za yi ta sunyo kai kuma ka dai ji ba zan kara ba dai ji abokin kawo nagode abokin kawo nagode abokin kawo eh wallahi ba zan kara shaye shayen nan ba dai ji ba zan kara shaye shayen nan ba eh sana na kafa ba dai ji in ka ce ka kara wannan ya rage naka nagode abokin kawo nagode to yayi nagode ba zan kara ba Allah ina ka gidan wai zaka wace gidan ka ne zan kawo ka kuma gidan boki na ba gidan na bane ba wuce duka ba fa ba ya ku zan je ka ka kai ya ku zan je ka na ka ku kai ya ku dan ba shi shi ba shi shi je ka doka kana doka ka fi ne don banka ka take me ya faru banda PTA school fees abun da ina magana kenan that is what I'm saying shi san na ga ku tsaya ku yi karatu kada ku zama kaman ubanku because da baban ku yayi makaranta da bai aiki oka da yana ya bakin titi da yana aiki yana kawo mana kudi mai kyau a gida da bai aiki oka da yana yi ba so I am telling you guys ku yi kokari by all means ku yi menene kuyi karatu ku kuyi karatu ba za ku zama kaman ubanku ba aikin machine kuma ne aikin machine na kawo so kuyi kokari kuyi karatu ko ba haka ba to na mai ku sanan gama kaso kun za ku jira ni na gama sai mu tafi gida ko ba haka ba kuyi gefe haka sai ku raba gashi wannan masarar ku raba shi ku uku ba na son ainiya raila control din ba na son ainiya ku ci wannan tukuna ku dan rike ciki mun je gida dan sauran garin to da yana gidan za a dama shi ba a shata nan jira shi uban naku yanzu mu ji turanci da sai mana yanzu kullun ko da ranan duniya da turanci da yana yi o ka luka kai ma ka sani ka zo ka sani ga Allah ka zo ka sani ni abin da nake so rana gudi ta rayuwa tana da dadi ba ma ta sarike ta abi sai su sai ka dike yawa kudin makaranta ka zuba ka zara
sai asali a ba da shi domin a haye ga yasiya kudin makaranta zai yawa ga abinci zai yawa sutura ma ta yawa gidan kwana ma zai yawa kai komai zai wala yawa
wannan sun yi bacci ne. Ah, yawa da kuma fuskan ki haka. Sheko common sense me. You ask me me ya faru. To kai ne ka faru. Kai ne ka faru na ce kai ne ka faru. Do you have sense? Ka bar gidan nan da safe. Ko see anything that this they will cook for these children to eat. Comfortably, you went out without dropping even a pin. You're coming back here to ask me what happened. Shame hiking, hiking, yazama ho, kane. What is the time? What is the time to 11? A married man, you're coming back by this time. Shame what you're doing about the kasaka, but in Kanana, you're mad, ako? Kasania. Yeah, I run no sun kwana, you must say, Quente must rather than I die, the shishin, sun chisuka kwana. Say, Kadai is going to be an away me if I will. Kai ne ka faru. Ngaya maka abinda mutum ya shuka zai girba. You will not kill me in this house. You will not kill me in this house. Let me tell you. And for your information, yaranka yo an kore su kudin makaranta. Sai gobe. Oya Jacob, kare ki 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 shiga cikin don kwanta. Kudin makaranta kuma ina wata mata mai jiki din nan da na dauke ta da yara biyu dai na sa sha ta yawa makaranta gombulus ashe bata san inda za ta bai ta ya kuka yi na ga maka sai da muka yi ta yawo ka san lokacin na riga na to ai Allah kake nan baka zuwa nan lafiya ka maka eh na wuce muka wuce kofar gidan fa sai da muka yi ta zagaye muka dawo sannan aka nuna mana gidan gidan maman charity wai take nema ah Naga maka tace na za ta biya ni na ta ta ban da abin da take so abin da ya mata ah daga maka tace mun to in zauna an ci abinci an ka mun tuwon shinkafa da rabin kaza na ga maka to ka tace ta naira 100 ta bani in ba ka da ka gaba za ka kaga ciwon ma ciwon ma Allah sarki na ciwon ma na yau ita ce ciwon ma da nake maka magana wallahi ciwon ma ce ciwon ma haba ciwon ma my love haba ciwon ma wai ina kika shiga kika boye ne again. Kaka yi maka sani, ka zo ka sani.
Rikichi, Rikichi,
Shafura ni na rojeka. Tauba, na ga da laja ha ke. Aka san na ana ba abin da take mana, sai dai kawai ta mana kallon banza. Ka dube ni nan fa degree ne din. Wai, na kai ABU. Wallahi wallahi first class. Amma na nemi aiki gaba da gwamnati bata kula da ni ba, kuma ba wannan agaji da take mana. Amma kai kana ganin mulkin saman nan watan aljannan nan zamu same ta kuwa? Wallahi mutumin ina gari kamar zero ne wallahi. Na ji labarin ba. Aljannan nan masu suna Michael da kuma Gabriel da sauran sunayen mala'iku su za su samu mulkin sama, za su shiga aljannan nan ba wata damuwa. Dan Allah wallahi ai shine ai duk wallahi da na san da shine tunanin da nake yi. Ya kamata mutum ya samu ya dinga abokai da su masu irin sunayen nan. Ka dan samu wani dan 10-20 kana dan ba su, ko da an ka tafi can ne suna ta yi tura da kai. Wayo Allah kwa wallahi kun fara maganan ku iya ne bawa ni na ma ba kai ta bariki ba inda da za ta yi barai kuwa in ta ganda ma ta aje ka a lungun mai dadi in ta ganda ma ta saki ka a can. Barekwa salin suna na a can kawaiwa wa an san ni da Michael ne kai wallahi talla alkoran kuwa ah amma ko da shike da zo barekin kawai a haka wa he naga eh ana te na ganga ayu naga ɗan mata suna cayin ciki ai suna na whiskey fara uba to ka san abincin da ba fara haka wa ba ina can kenan ka ganga Gabriel ah Michael ai akwai alashi a to ai kai kawai mun riga mun huta a to ai ka ga mu sama shi kenan kofa whiskey kai kawai mun riga mun samu shiga aljanna yanzu kawai abinda zamu dinga dan samu maka wasu ya kana kwabai saboda ko ka mutu mu sai ka shirya bana idan muka zo kawai to ai baba Allah ya kudi ga kaman ni ba ka san ni tunda akwai nawa eh ya kudi ga dan ka dan ka da tun zaba da kai kuma wallahi idan na zo gen ba na kira sunan ka ba ka fito ba zai shiga cikin ciwo ba ka fito da kai wallahi ba wancan bai da gura wai gurin karfe ka kwanta ko ni gongola ko kuma godan asalin matras na gyara maka ai kawai ka gyara min ai ni ma ranan nan ma wallahi ina ma mutu ma da shisha na wallahi ina bakin gate ai alfarar kwa da shi na ga maka da kwaya na zan tabbata na yi dab idan na je baki kofa in baka fito ba in na shiga ciki zan ci uwar kashi dan Allah gani bari jan a sa abin da zai a zan fito din da kace zan fito akwai wasu passenger suna jira na a ga wuce ke da saba dauka a ga tafi ke nan ai kawai a ba dan zo na mu dan jama ba ba dan ban rafi guda daya mana Allah gama haɗu da Allah wawa gabarin rawa tun baka mutu ba wai wallahi zama ga ba da mun yare da ka dauka ranan nan tayi kyau shi ma ta ka diga kwayan mata eh ma he kwalewa gage ba ga sayan kudi ba ga samu kudin tayin ne kai zuka ne ai yege amma ta ba da mu ana da kai ma ba ka ma sai ta ka da ta mata ma sai he kwashe mata kake kai ke eh kala shi ko ma ta sai ka kwashe wuki ba ka maka da ba da ka da kwari a sama ba eh to wallahi da kai na ci uba kai amma kai kon kai kawai sai ma hada wuta da Allah da Allah ka kawai ya ma shi gari da kawai na kama passenger na kawai bari jan ga ciwo ma na ba ji abin da ya maka ba ai ba mai amana kai ma ka wuce ne a to ni zan jira ganin ka ne wala ka dan zo na idan mu dama mun mu diye ne kana ce wai kai anan fa ma a dofa kuma anan kowa ne awa ni na can fa zan hana ka can fa Allah ka ga mu aladun ka ga mu gana banza alkoran zan hana ka ci kamar ce fa ya wuce fa alkoran zai jiki da kai wallahi ba ni da mutum dore ba halale zan ka bi ni jiki da ba waje ka a to ka zage ni ai to ai mace ai to ka ni ta kera Allah dan Allah kera Allah ne aka Allah ya Shabrani na roje ka dan Allah a dai na giya ka da ko ta din kana ce tafiya ne ne wannan abu yana damun ka au wallahi ga ya guri mamma sana da ciwo da giri ma na da nauyi na baka ji shi ba wallahi kada ka tantance sannan kuwa wallahi wallahi sama ko wallahi wallahi tikiya ba ya ba sai dai ba wallahi dan Allah ku ni kan ku kashi a ta hankali sarki ka da ni ba shagura gara a dai ne giya har da yar gwarin nan da aide ga wara gara ka da ni giya
luka kai ma ka sani to me hakuri bana zaya haye adaina giya shafin ragara adaina giya har da yar kwayen nan duk a ije shafin ragara ka daina giya adaina giya adaina ruwa adaina giya ganoi ga pas rikici ka rikici dan Allah a daina giya da yar kwayen nan duk a bari in kana gaunar ka tsaya daidai da luma to shafi ragara ka daina giya kana zan nan ma ku fito duk ka aje ke ki bina hankali ki yi faci zaki ka da ni mahaukaci haka na san zai fi kyau Allah yay jama'a baci yay jama'a ke ba ki san ran da zaki faci ba san ran aiki to mai hakuri ba na zai haye haba a daina giya shafin ragara a cikin wulakanta har da yar kwayen nan duk a ije shafin ragara ka daina giya a daina giya a daina ruwa a daina giya Hey, I'm not going to do it. Ke gida ka ga aiki na ne ba zan yi ma kariya ba na ga mashin din nan ba ta yi fashi ba wallahi Allah ba ni dai mashin din na ta yi fashi to shikenan amma dai ni dai na ga mashin din ba ta yi fashi ba kamun fashi kawai to shikenan fashi to ha da kansa kuma sai an ja masa dai no da kudu ka haka ba dai to shikenan ka ga yanda kwaya ya madan ba Allah nan ka karba kudi na banza a daina giya a daina ruwa a daina giya o ga luka kai ba ka sani amma ka ta baka binci jiya eh ban koshi ba ka tabbata ka ce ban koshi ba shine zaka tashi gaje ka sata mama Jafet kudi kai ni na koya maka sata ba na ce muku sata ba kyau ba sai ka tashi kana sata mama tafi kudi kana so ka bata mun suna gidan nan to wannan ya kokari ya gyara wannan abun ko to yayi sai da ko wannan bangon da ya sage ya kamata in gyara Yashin da kuke wasa da shi? Yashin da ran tara ngara bakin irja? Ku ba da wurin. Ka ji shi? Ai an banza. Kai ko? Sai ma gani ka gidan nan. Sai ma ban taba ga yaro kai. Ha? Ashe kana ciki? Nan lot. Wato ihu da nake yi ga yayanka baka ji na kenan. Ko baka ba na tara yashi in yi gyaran gidana kawai yayan ka kawai sun zo sun birkice man yashi ga baki da na wala hakurinka na zo wallot sun da zuwa na ce maka na zo ba wai na zo gaisuwa ko wani abu bane ba ni abin da yake kamar abin da ya kamata ka bani ba ni kudi na ne na zo karba Lord yanzu na baka wata uku har yanzu ban ganka ba ban gan kudin ba ban gan sako ba to na zo da kaina
Allah ka kara kudi dan Allah. Na san ya kamata da na baka kudin wata uku. Amma wallahi an samu matsala ne dan Allah. Wallahi babban problem ne shigo. Kaga yaran hudu an kore su a makaranta. Ka rikewa kanka duka wani abin da baka giya min. Cikin gidan nan babu yara. Yaran kada ni ne na ake ka kafa barki. Ya kudi. An giya maka cewa gidan nan zaka kafa barki. Wallahi malalluka ina giya maka. Ina giya maka ni abin da ya kawo ni yanzu kudi na zo karba. Kudi na zo karba. Dan Allah ka ya kudi landlord. Wallahi ka kawo ka da ni. Dan Allah. Wallahi ka kawo ka da ni. Ni na ake ka tara garki landlord ka kara kudi dan Allah ka kara ni ma ina da yayan amma na yi je yayan daidai inda zan iya kula da su ani ba ke ka ba duba yayanka kai kane masallan kudin makaranta ne abin da yasa kenan baka sani ba dama da kake wannan aikin baka sani ba kudin nan ke bukata ba ba na son ji wani magana ina kara giya maka ka shedi nike baka ba na so in dawo nan ba tare da kudina ba ina giya maka bari in jan gauce nan matan me gidanta ya kamar da sako hello eh gani na zuwa yanzu zan shigo gani na zuwa to shikenan gani nan awwa bang bang Na wuni madam? Na yi nisa. Ya gajiya? Lafiya lo. Ya kokari? Lafiya. Ya mai gida? Lafiya lo. Sallu sannu. Yawwa. Kai sannu. Na dawo ne na ga mai gidan naki ya aika da sako. To gaskiya na ji dadi. Sannu ko? Yi ya zo a gashe shi. Yawwa. Yamma ga? Ya kai. Sallu sannu. Yawwa. Aha, kun ga haka ne aka mata. A ka kudi saboda yayi gyara masu zaman su masu ji dadi ko ba haka ba ha saboda ga gida na yanzu yana nin bukatun siminti yashin da na tara man sai siminti gashi ya iska yaran nan an kusuma wannan wallahi ina giya maka in ka wasa ne wannan gidan wallahi sai na goda maka dan buro uba sai na cire ka wannan gidan ka san kudin da na kashe eh zaka zo kana wasa mun da gida eh in saka a gida dan gida bangon gidan nan ya fara sagewa ha haba in ba rashin hankali da rashin abin nan ba zo ka sani ga Allah ka zo ka sani ni abin da ni ke so kana bari ka da rayuwa da dadi ba ma ka sani Luka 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 haba Luka ba dole ba Luka haba Luka ka ga makaka Luka ce yara takwas banda matanka yara takwas da matanka yara tara mutum tara kake ciyarwa da aikin acaba balance nawa kake kaiwa Oh Luka, abinda na gani jiya a gidanka. Wallahi Luka ni na san dole ka zauna da damuwa. Luka tun yanzu ba har na zo da mashin na sai ina Luka baka ji ni ba. Har da je na parkin mashin. Ai ban ganka ba. Luka ce yara takwas ka mai da matanka baby factory. Kai baka san labarin family planning ba. Kana yi kamar kai baka kallon TV, baka jin radio. Family planning. Gwamnati tana bada shawara a family planning. A TV ai family planning a radio family planning tazara haihuwa saboda a iya kula da yaya ka je ka haifi yaran da ba za ka iya kula da su ba ya rashin tazara haihuwa ke sa haifi yan gareji a haifi a wallahi sa haifi karu a haifi a gowa wallahi ba zan daina ga maka gaskiya ba ko mutane su ji ni kare da abokinka a wannan gareji kuma ni ke ga maka gaskiya kuma kowa ya riga ya san nan ta kanmu daga da aiki a taba kawai kai ni nan digiri na da ni kai ma ka sani ka san takarduna saboda shaye-shaye na ne kowa dai na gani lamar shayi ne saboda shaye-shaye na ne ba dauke na aiki ba to ba sai ka dina sha ba amma kai da bai sha din ai na fi ka yanzu dole nake baka rance kuma har yau akwai kudi na hannunka ko duk da ina shaye-shaye amma ni wallahi ba zan haifi yara
wani kari yara na ba su ci guda biyu ba inda hannu ya aure ina ga maka gaskiya kai ka je ka mene matan ka baby factory kana ta zuba kamar kaji ke abinda na gani jiya a gidanka luka abinda na gani jiya a gidanka kai aka bata asara maka kai ka tara bariki guda daya a gida wallahi wa tafiya ne Allah bai ina zuwa Allah bai wallahi ba tafiya zai ba wannan ba tafiya zai ba wallahi da mun gidan shi ya fi ya in ko zai kada wannan dan kwaya ne dan kwaya ne ya bugu ne kaman ni luka ka ce min ni dan kwaya ne Allah bai Allah ya kiyaye hanya Allah ya tuka Assalamu alaikum. Yau ka sanu fa? Lafiya ne yarwa. Lafiya. Sanu. Ya gajiya. Lafiya lau. Sanu. Dan Allah, kamar yake hawo mai shi ki dinga duba fuskoki okada din nan. Da mun san sun je sun ga gaman shan kwayakin su. Su yi tilis kamar su zo doko mutane. In kin gano abin da ya faru jiya a charity bus stop. Juli bane ne ya faru. Da ya daga cikin yan okada din nan. Ya je ya shi shan kwayayen shi ya yi tilis. Ya zo ya yana tuttube a wajen shi tsirara da kalmomin bakin shi ya faɗi wannan ya faɗi wancan ya faɗi wannan amma to kamar to abubuwan ne fa ya faɗi akwai gaskiya wurin kamar abokin shi din nan ya fi yara da yawa da baya iya cin da su kai wani lokaci sai in zauna in tambayi kaina wani me yasa masu kuɗin nan ba sa aifi yara da yawa ne daga kiga yaro ɗan ya biyu uku amma mu talakokin nan sai mu aifi yara bakwai takwas tara goma har sha daya ai kristiana sun yi makarantu kuma sun so menene family planning ko sai aifi yara da yawa ba sa wuce guda biya kamin na uku din nan zai yi girma ni daya din na ya riga ya kai standard zai shiga university ai shi yasa tazaran aiwa yana da kyau juli wallahi tazaran aiwa yana da kyau wallahi gaskiya ya kamata tazaran aiwa yana da kyau mu dinga ba wa ƴaƴan mu gas to shikenan na gode fa ai shi ai sauri ne ai tazaran aiwa yana da kyau wallahi gaskiya yana da kyau sauri ne wajen je to ai na gode da shi shikenan bari ci gaba da wankin nan sai an jima yawa na gode Customer, welcome. Good evening, how are you? It's fine. How are you? Thank you.
Higher will you go. Amen. In Allah, Lord. Baba Reila. No. Capitan,